Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake sauraro da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau muka muku jerin jaruman Kannywood da mawaka da suke haifaffun kasar Niger. Amma kafin na ku danna ma subscribe da kuma alamar karawa don samu shirye-shiryen mu. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Na ɗaya auta MG Boy. Idan aka ci za a kirga mawakan Kannywood da suke tashi a wannan zamani, dole sai an sanya auta MG Boy. Ya kasance haifaffiyar kasar Niger ne, kuma kwararren mawakin soyayya ne. Kwa sabon shirin Adam A Zango mai suna Farin Wata Mai Dogon Zango shine yi wakokin cikin fim din. Ta biyu Tumba Goska. Jarumai ta yi matukar suna a shekarar 2013 a sakamakon fim din da ta fito mai suna Goska. Shi yasa ma aka kara mata Goska a gaban sunanta. Tumba Goska dai ita ma haifaffiyar kasar Niger ce. Da uku Fati Niger. Idan ana neman mawakan Kannywood mata, dole a sanya Fati Niger. Ta yi wakoki masu yawan gaske a Kannywood da kuma na yabo. Ita ma dai haifaffiyar kasar Niger ce, shi yasa ma aka haɗa sunanta da sunan kasar ta Niger. Ta hudu Zara Muhammad. Zara Muhammad wacce ake kira da Zara Diamond ta fara fitowa a fina-finan Hausa a shekarar 2018, haka zalika ita mayar kasar Niger ce. Ta biyar Fandi Abdurrahman. Fandi wacce aka fi sani da Izzatu Final tana cikin sauran jaruman Kannywood da suke tashi a wannan zamani. Ga masu kallon tashar Arewa 24 za su ganta a shirin mai dogon zangon na mai suna Gidan Badamasi. Ta shida Rakiya Musa. Rakiya Musa ana kuma kiranta da Aisha Humaira. Sunan ya samo asali ne a wani fim da ta fito mai suna Aisha Humaira. Ita ma dai haifaffiyar kasar Niger ce. Bayan wayannan jaruman, ba za a rasa wayansu jarumai da suka kasance yan kasar Niger ne ba a Kannywood. Mu goyi da kallon wannan bidiyo daga Gaskiya 24 TV.